All is well. It's Maraz #1. Al'aminin waka ne tare da Awwal Ishaq Malamawa. Bash for County. A ƙasata amma na rasa duk wani yanci na. A ƙasata amma duba ake ta harbi na. A ƙasata amma na rasa mai ceto na. A ƙasata arewa wannan abin na damuna. Komai zai faru dan na zo da wasiƙa. Magana ce zan yi akan arewa, mu tashi mu farka, mu taho mu tafi masoya na, dan Allah sakon mu mika. Kar ka yi shiru in ba kai ka san da dan uwanka. I pledge Nigeria my country to be the faithful, loyal and honest, to serve Nigeria with all my strength. Niger, I'm proud of Niger. Let's pray for Niger. I dey cry for Niger, Niger. Kowanne masifa sai dai arewa, duba ka ga Boko Haram ta fara arewa, sannan kidnapping ita ma arewa, fashi da makami shi ma wai arewa. Wayo wayo arewa, wayo wayo ƙasa ta arewa, wai menene ke damun ƙasa ta arewa? Yiwa gabanin muku tausaya warewa, malaman muku tashi ku yi faɗakarwa. Wayo mutan ƙasa ta Najeriya, cikin ƙasa ta al'umma suna yawan wahalta, babu abinci babu aiki kuma babu gurin da za mu huta. Sai kaga har da yan bindiga daɗi sun bi ka har makwanta, ka ba su kuɗi idan ka kiya yanzu aji kamar kabarta. Wayo Allah mutan ƙasata, lalle mun fahimta cewa a ƙasar nan yanzu ba mutunci, ana ta kashe talakawa manya sun yi shiru abin takaici, sannan wasu yan kasuwa a tsakanin nasu babu adalci. Wayo ni mutan ƙasata, rabu raba mu da talauci domin jama'a su samu yanci a cikin Najeriya ƙasata. Zan yi kira maza da mata duka al'ummar cikin ƙasata, Hausawa, Igbo, Yarbawa dukan mu bar fusata, mu zauna lafiya da juna ba cuta, kun ji manufata ya al'ummar cikin ƙasata. Ina kuka ne ga arewa, gashi jama'ar mu na karewa, aikin mu ne fa ake tauyewa, gashi junan mu muke ta kashewa, junan mu muke yi wa hassada, yanzu gashi abun nan ta haifi da. Dama in ka san kai shari wata rana yana iya rikida, yanzu sai dai mu yi addu'a domin ceton jama'a, za mu daina zagin shugabanninmu domin wannan shine da'a. Zan addu'a ne ga ƙasata, zan addu'a ne ga ƙasata, alkhairi nake mana fata, alkhairi nake mana fata. That's cool on the beat.